A wata rana Shehu da abokanansa suna zaune a majalisa, kowa yana faɗin irin kwaɗayinsa, kowa ya gama faɗin yadda kwaɗayinsa yake, sai aka zo kan Shehu aka ce da shi, Shehu gare ka, mun ji na kowa saura naka. A duk sadda naga za a kai amarya sai na zaci cewa ta wace. Haka kuma a duk sadda naga an ɗauko gawa sai na zaci mamacin ya ba da wasiya a bani wani abu daga cikin dukiyarsa. Sannan kuma duk sadda naga mutane suna tattaunawa sai na zaci wani abu suke shirya min na alkhairi. Kai har ma sai da ta kai wata rana wasu yara sun kewaye ni suna yin wasa. Har ta kai ga cewa na gaji domin su tafi su kyale ni, sai na ce su je gidan wane an shirya babbar walima. Sai suka tafi a guje har sun yi nisa. Sai na yi tunanin abinda na faɗa musu ta iya yiwuwa gaske ne, sai ni ma na bi su a guje. ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.